ma za ka san mutuwa kai ba, sai dai ka kawai a gurare na annashuwa da alfarma a aljanna. Ko wannan ina ne a ce ai ka shiga ceton binta yar ma'aikin Allah, sai ka ce Allah. Akwai wata baiwa Allah a jihar Kano, akwai wata waka da muka taɓa cewa muna cewa abin nan manzon Allah ya Rasulullah ya ka amshi raina misali, wata waka ce haka mutum ce irin to ita irin kutuwa ce ba tana bara, kawai sai ta ɗauki wannan amshin wakar ta mai da shi ne baranta. Duk inda ta je kawai ita manzon Allah ya Rasulullah ka karɓi raina. Ai ko wannan baiwa Allah da ta zo rasuwa kowa ya sha'awar rasuwarta, kowa ya dinga Allah ka ba mu mutuwa irin ta wance, tana kiran Muhammadu dan Abdullahi da Fatima binta yar ma'aikin Allah. To irin wannan aikin da muka yi yau a garin Maulid shi ne yake mai da mutum waliyin Allah. Duk dan banza ba zai zo nan ba, duk dan banza ko dan yar banza ba zai iya zuwa wannan gurin ba. Kun ga munan duk mutanen arziki ne, in ma ka samu kanka kana son Fatima yar ma'aikin Allah, manzon Allah ya ce ka gode wa babanka da babanka, domin in ba ta hanyar halas ka samar da kai ba za ka taɓa son yar halas ba. Ita ce Fatima yar ma'aikin Allah. To halasci ne in ka so yar manzon Allah. Dan haram shine baya son ƴaƴan annabi, baya kauna annabi. In ka ce Muhammadu Rasulullah aka ce sallallahu alaihi wasallam to ga haka kuma sai yawa to amma kaga an yi salati kowa yayi dariya saboda yana da Allah ta'ala ya kara mana Allah ya raya mu a haka, ya kashe mu a haka, a saka mu a kabarin mu a haka, ranar kiyama mu taso a haka. Insha Allah wannan shine bishira ta rike mutanen garin Maulid. Ku dage ku rike wannan suna na garin Maulid. Idan mutum ma zai rubutu sai ya rubuta garin Maulid. Ko ya kuɗi ce wace yan wani daga garin Maulid, ni ne wani dan gidan wani daga garin Maulid. Shi wancan ba Allah shine yanzu ya koma Maulid maimakon Maudi. Ina jikokin Maudi sun koma jikokin Maulid. Masha Allah. Allahu Akbar wa Muhammad. Kuma na san nan wasu da yawa sun sani wasu ban sani ba. Akwai dan Fatimatu Zahra a Sayyidina Nisa'il Alamin wato Maulana Sharafuddin Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizullah, wanda yake a Nigeria. Kuma na san kuna da tarihin zaluncin da azzalimai suka yi masa, saboda yana kiran jama'a a zo a so Muhammadu Rasulullah, a so binta yar ma'aikin Allah. Ya zo yana so ya ga kowa ya shiga aljanna. Su kuma azzaliman mahukuntan Najeriya da yake sun san su yan wuta ne, sun fi so su samu abokan tafiya wuta, sai suke garin su hana shi ya kira al'umma, suke bibiyarsa da miyagun sharrika da kulle-kulle. Na san dai ba da daɗewa ba kuke da labarin cewa ya fito da kurkuku wanda ya kware kwaron shekara 6 bayan an kashe masa 'ya'ya 6 aka ɗaure shi shekara 6 a gidan kurkuku. Kuma duk da haka yanzu ma ya fito ba sun kyale shi bane, suna masa sharri. Duk wannan sharri suna masa ne saboda me? Saboda shi yana dan Fatimatu Zahra, yana aikin Fatimatu Zahra, kiran al'umman mahaifin Fatimatu Zahra zuwa ga aljanna. Ko mu ma nan wannan shine ya hada mana kokarin mu na hankoran mu ga mun tsinci kanmu a aljanna gobe kiyama ko. To saboda haka wannan bawan Allah yana da haƙi akan mu. Duk sanda kai sallah ko kai azumi ka kai addu'a ka ce Allah ka taimaki jikan Fatimatu Zahra na Najeriya Ibrahim Zakzaki, ka taimake shi akan makiyansa, ka taimake mu mu kuma mu iya masa da'a har mu waye gari gobe kiyama gaban Muhammadu Rasulullah. To wannan shine dai insha Allah sako na zuwa gare ku dan cewa akwai dan Fatimatu Zahra yana nan yana kira, kuma jirgi yana ta ɗiban lodi. Kar ka sake abin kada jirgi ya ya fara jiri, to kaka sake jirgin nan ya daga ba kai. Yawwa wannan shine insha Allah sai ya zama yi addu'a ne na to insha Allah makaranta fata da ayatul kursi. Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara nasara. Iyayen mu da kakannin mu da zai gabata Allah ya ji kansu, ya musu rahama. Iyayen mu da suka haife mu kowa nan mahaifanka suna da haƙƙi a kansu, gode musu.
da iyayenka ba mutanen kirki ne ba za ka zo Muhammadu. Duk mutumin da iyayensa ba na kirki ba ne ba zai taɓa yin aikin kirki a duniya. Aikin banza sai ɗan banza, aikin kirki sai ɗan kirki jinin mutanen kirki. To Allah ta'ala ya ƙara wa iyayenmu albarka da ɗaukaka. Karanta Fatiha da ina aljanna zuwa ga nasi su da karanta ayatul kursi wa alama sun matsaloli na rayuwa Allah ya wani mara abin yi Allah ya ba shi abin yi na alheri mara gobe Allah ya ba shi manyan gobe mara awaki da shanu da Allah ta'ala ya azurta gidajen kowa wanda ne wannan in mun zo a ji shanu ya ake yi yawa a cikin wani ne ake Allah ya sa ba sai wannan wata sai ta yaka mana garin maulid din a ce yau an yanka rago Allah ya sa ba wata ce za ta yanka wa bara an sa suna ko wata kuma da ce za ta yi wa garin hakika Allah da ana ya gwada mana wannan alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى على محمد وآله وصحبه Thank you.